wannan naji da ma ban ce a saka ni ba inda ka ji duk wani taro da kake da ni ito naji mu harkar tunan mu ba sai da takarda ba APC ce a saman PDP sai kashin sai Ahmad Bola ba su ba koma na ƙara shiri don kamun kifi rara na ƙara shiri don yau mai zafi al'umma za su rabe bambancin karfi muna layin jagaba ba don yan suke ba APC ce a saman PDP sai kashin sai Ahmad Bola ba su ba ka tattara yanka mashauka alikin tasu kaka to ka sani yan wanki ne su idan wakar za a yi gagi wawa ne su dillali ina gaba mai kaya bai zo ba APC ce a saman PDP sai kashin sai Ahmad Bola ba su ba sai caja yawa na bakin tabki sinyar yanzu kwasan da muke habar an kaka sai kar idan wakar tunubu ce dai mu ne daidar wani dan gaigaye ba zai tanka mun ba APC ce a saman PDP sai kashin sai Ahmad Bola ba su ba shi dai zabo a sani na baya tara ko a buga ko a bari dai ni ne rara na da rigar gamji ko dan mai sara in dutse ya kafu ba dai turewa ba APC ce a saman PDP sai kashin sai Ahmad tun da rara yake bai taɓa yin abu ya bani haushi ba sai abu ɗaya duk siyasar da yake ana wani yana zagin manya ana wani waye ni burge ni yake abu ɗayan da ya ɓata mu rai bari mu faru tun daga farko lokacin da rara ya fara taɓa shekaru mutane suna ta cewa ya fara zagin shekaru ai shekaru mai gidansa ne kaza ba haka kawai ya zo rana su kutum ya fara zagin shekaru ba haka aka yi ba lokacin duk wanda bai san tarihin abin bai je ya tambaya ji lokacin da shekarau suna tare da deputy gwamna wato Tigwarza shine asalin mai gidan rara duk wanda ya sani Tigwarza shine ya shigo da rara cikin siyasa asalin mai gidansa Tigwarza ne to lokacin da suna tare da shekarau kirikiri shekarau ya nuna ba zai tafi da deputy gwamna ba kirikiri shekarau ya nuna shi fa sai ya ji ya dauko wani dan takarar gwamna ga deputy gwamna wanda suka sha wahala tare ya nuna shi fa ba da deputy gwamna zai yi siyasa sa ba zai je ya dauko takai a lokacin ne ya je ya dauko takai ya je ya ce takai ne zai masa takarar gwamna a lokacin kuma rara ba zagin shekaru ya fara yi ba sai da lokacin ya zo ya yi acting ke waƙoƙi ya dinga yi a jere yana ta ba su shawara idan fa suka ce za su ɗauko wani ɗan takara daga waje ba deputy gwamna ne ɗan takara ba to fa za su ɓare ya dinga ba su shawarwari a lokacin nan da ya zo ya taɓare har ma ya zo ya taɓare ɗin gaba ɗaya shi ne wani waƙa da yake taɓare ba da mu ba kafin ya fara taɓa shekaru sai da ya babban shawarwari ya ki ɗauka kuma tun daga lokacin shekaru mutane da yawa sun jawo shinsa saboda an sha wahala da deputy gwamna Tigwarzo amma aka ki a ba Tigwarzo takara aka je aka dauko wani can takai aka je aka ba shi takara a lokacin da ya taba shekaru kenan to mutumin da gandan ya taba ban ji daɗi ba Kwankwaso kawai tun da ya zo siyasa sai ya taba Kwankwaso shine kawai ni rara ban ji daɗi ba saboda babu wani dalili da yasa ya taba Kwankwaso to ya taba Kwankwaso ne kawai saboda neman na tuwo wannan ne shine ban ji daɗi ba idan aka gangaro aka dawo maganar ganduje abin da yasa yanzu ya fara yi wa ganduje abin da yake yi masa a yanda na ji labari ya nemi takara a jam'iyyar su ganduje ba a bashi ba to da ya nemi takara ba a bashi ba yana ganin a matsayinsa na wanda yake hidimtawa APC ya kamata a ce duk takarar ta abin da ya nema a APC sun bashi so da ya yi musu kokari duk da suna biyan sa amma ya yi musu kokari ya tallata jam'iyyar tasu to ya nemi a ba wasu mutanensa takarkaru ba a basu ba wannan shine dalilin da yasa ya samu rikici da gwamna mai ci a yanzu mai girma Abdullahi Umar Ganduje so da haka ni rara a waje na baya bata min rai duk waɗannan abubuwan da yake yi baya yin su babu dalili kuma duk wanda ya sarara ni ban taba jin ya zagi wani wanda ba dan siyasa ba haka kawai yanzu ya zo ya zagi mutum ni dai ban taba ji ba ko zagin sa ake a social media ban sani ba ko yana yi amma ni dai ban taba ji ya fito